Wallahi ji nake kaman ba a duniyan nan nake ba. Kina ji na mana? Ki yi haƙuri. Kai ki ci gaba da ɗora kanki abin da zai dame ki a cikin zuciyarki. Kin ji ko? Ina so ki sani cewa duk abin da kike ganin sa nesa da ke wata rana zai matsa kusa da ke insha Allah. Anya kuwa? Tantama kike yi? Ba tantama nake yi ba. To me yasa kike mamaki? Ba mamaki nake yi ba. To me yasa kike kokonto? Ba kokonto nake yi ba. Kawai ina ganin kaman a mafarki ne abin nan zai faru. Ba mafarki bane, a zahiri ne insha Allah. Ka bani ƙwarin gwiwa. Haka nake so ke ma ki karfawa kanki ƙwarin gwiwa saboda insha Allah wata rana zai zama labari a gare ki. Idan haka ta faru zan fi kowa jin daɗi. Za ma ta faru insha Allah, kuma ni kenan Allah da zan taya ki yakin neman soyayyarki. Wai menene aibu na dan Allah? Baki da wani aibu kuma shi ma ya sani. To me yasa yake guduna? Ba wai gudun ki yake yi ba. Dalilin da ya gaya miki shine har cikin zuciyarsa. Wannan dalilin bai isa ya raba ni da shi ba. Ke ciki ga ganin dalilin bai isa ya raba ki da shi ba, amma shi a gurinsa a cikin ransa dalilin ya isa ya raba ki da shi, shi a yadda ya dauka. Ina miki albishir da duk abin da ya baki wahala wata rana zai zo gare ki a cikin sauki. Ka tabbata? Na tabbata insha Allah. Aminu